Tura meska da ukosu na suke su halakar da mutane mata suka da ukosu halakar da duk namiji inda yake mace fitina ce a wajen sa tunda ka tsakar kanta har tafin kafarta duk abin da yake na mace ce hatta a tamba da mata ke daurawa ba dai yake ba wajen namiji matashi kaman shadda ba a'a duk abin da yake banci mace ce in ya gani sai fitina ta tashi mishi to shi yasa da suke son su yi barna farkon wanda yake so ya kawo barna din yayi wani bature ne ko mutumin faransa ne ko mutumin jamus ko mutumin ina ne sai dauki esta sai sa mata riga mai yalwa sai shiga gaba muna tafiya tana gaban shi yana tafiya yana lissafi ya aka yi da ta zo ta wuce waje kaza ba wanda ya shaurare ta ba wanda ya kalle ta sai mutum uku ko hudu ko biyar sai kowa da suka je gida sai ce wannan rigan sai dan mammatse nan ya fito ina da ina ya fito fitintinin suka fito mu sake komawa ya salam da suka koma sai ta dauke hankalin din namiji ya ganta da shi yasa ai suka kawo rigan mace sai an mammatse ina da ba haka bane ba to shi yasa sai zama yayi duk inda za a yi dinki na mata sai an mammatse ina da ina to shi yasa aka ce eh zaki iya saka abinki da ya miki kyau amma sai ki dauki hijabi ki saka in kika shiga wajen bukin mata ne zalla kowa tana son ta nuna kyaunta da arzikinta irin atamfanta sai ki cire ki aje kina gamawa zaki fito waje kuma sai ki dauki a bayan ki rufe sai gida ko a motar ki ko a kiyakiya ko a kar an fahimta yadda matsalar take kenan mata suka dauka suna halakar da kowa duk din namiji kana so ka halakar da shi in ka dauki mace farkon fitinar duniyar ma da ta fara akan wace ce farkon jini da aka zubar akan wace ce a'a ba mace ba dai eh ka ce kyakkyawar mace ba haka mace ba in ka ce mace maganar ba ta cika ba don wancan ma din ai ta ma mace ce me yasa ya ce baya so to kyakkyawar mace ce sa duk inda za a dauki mata aiki duk inda za a dauki wasan kwaikwayo din za menene wace irin mace ake dauka wace iri ake dauka kyakkyawa matashiya wace koman ta fitina ce ta zo kuma tana dutta da hankalin mutane abin da yasa ake dauka kenan ai in ta girma ai zai dauke ta ta girma sha sallame ta me za ta yi ana son wace za ta ja hankalin mutane ne a samu kudi cikin sanfinafinan kuma su ja hankalin mutane su raba ka da imaninka su raba ka da kaza-kaza dinka haka aka turo haka aka ce su zo su yi sakon da aka ce su zo su bayar kenan amma shi su ba shi suna ana son a raya al'adun Bahaushe ana son a raya kaza